Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa Ambition Hausa TV. Gwamnatin jihar Kano ta haramta yin bara, ko kuma mu ce hukumar Hisbah ta jihar Kano ta haramta yin bara a jihar Kano gaba ɗaya. Dai kar ku manta ku danna mana like sannan ku subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen. Mun gode. Magana yake yi ta Allahu Akbar, yana sallah, kuna karatu na Alƙur'ani, duk abubuwa na addini kuna yi. To an sanar da ku daga yau dukkanin bara akan titi babu, an hana. Wanda kuma bai ji ba muka kama shi, to ba wannan zancen za a yi ba, kotu za mu tura shi. Wannan shi ne abin da ake so a fiya muku. Ba a so tun da ba a yi ku daina. Muna so mu sanar da ku daina. Duk waɗanda suke an ƙananan 'yan local government gaba ɗaya sai a tace musu. In suke na local government haka suna da rauni, kuma ko makafi ko waɗanda suke da rauni wannan a ware mana su. Wanda suke da ƙwarin su kuma ga su muna gani, to su ma sai a ware mana daban. Waɗanda suke masu rauni gwamnati ta. A cikin ku akwai wanda suke karatu ne? Na boko ko na Muhammadiyya, kuma ke ku suke da wata takarda ta abin nan. Duk sai da yaran ku?